duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waka da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba ku tsammani. Kuke fasara wakar shi a baibai. Kuna fakewa da wakar Arewa na godiya, Arewa na godiya da ya faɗa. Arewa na godiya da ya faɗa lokacin. Ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai kusan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan Arewa na godiya saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan Arewa manya-manyan mukamai tun daga matakin Vice President, Ministan Tsaro babba da Karami, NSA, Deputy Senate President, da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mu mutanen Arewa. A kansu ne fa ya ce Arewa na godiya. Ya lissafo ya ce Vice President Arewa na godiya, ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba. Tsadar rayuwar da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Kwanciyar hankalin da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Wasu ma sai sun fi shi samun sauki. Saboda yau idan yana taimaka mutane biyu, kila yanzu ya da yana taimaka mutane 10 saboda babin da aka shiga. Wanda da ba zai iya zuwa ya nema taimako ba, yau zai zo ya nema a wajen shi, kuma in yana da shi dole zai dauka yayi.